Assalamu alaikum warahmatullah. In wa ku saurara ku ji ra'ayin wannan laye tsohuwan kuma shine ina ga ra'ayin kashi 90 cikin 100 na 'yan Niger. Ban ƙari ban ragewa. Ku saurara sai na SP dan Allah ku saurara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhaji ina gida ina gajiya. Zan yi maka vocal in ga inda ake so Alhaji. Yanzu ni ai abin tun da su sai da ni ji wannan vocal in yana yawo. Mamur Isu ya ce sun bata da bazum za ana tawa mai kredi a taya a yan tarayya da yan jamhuriya da yan MNSD za su tafiya ta su yi su ciyan ga soji. Abin dai bai bar ni ba ni ji daɗi. Ina ta lura abin nan har bisa yanzu da ni ji vocal in wanga ba Allah sai da Abdurrahman in ga wai sai du mun kai nan ga wallahi abun ya bani tsoro na ji tsoro kuma wallahi in mai girma General Jani ya bari Muhammadu Isu ya shiga cikin rawar ga to akwai matsala da akwai haƙi ba mu ko lahiya ba ta ishe mu ba eskadili muka kwana da mu da diyanmu da jikokinmu wata ran ma in ya kai ya kama ba mu samu taksi ba wallahi sai mun shigo taksi mu zo gida da mu da yara wannan da mutane sun ka gani eskadilin can wallahi bai bada bashi Muhammadu Isu ba abin koyo na ba da sunayen gana shi masu albarka ba amma shi bai da ita wallahi a kiyaye fa dan wallahi ko kuwa yanzu na take dan zara aka ce Muhammadu Isu yana cikin tahiyar ga wallahi kuma za a koma za a mai da annon agogo baya yanzu Muhammadu Isu shi wai wani ina koko ce koko aljani na mutumin ga tunda akwai aljani dangin iblis waɗannan da ba su da kunya ba su san kunya ba su san annabi a kaura ba ko irin shi na wai shi Muhammadu Isu ba da sunayen gaba na shi wallahi ba sunayen nake gama magana ba shi an person nake gama magana yanzu a ce Muhammadu Isu ya taho babu kunya babu tsoron Allah shi ce wai zai shirya da soja mu kuma mu zama mai zanken kallo ce mun ga mu abu ai na rantse da Allah da Muhammadu Isu ya shiga ikon ga soja wallahi kuma aka mun hari aka kashe mu to da ya kashe mu wallahi kuma aka hari duka Niger aka kashe mu da Muhammadu Isu dai shi shiga cikin ikon ga na soja wallahi kuma aka hari dai yanzu sai mu da kanmu yi kalamin hari aka aka kashe mu dan wani abu kuma ka mutu yalla in mun ka mutu Allah na ganin tausayin mu an ci amanan mu na an ɗebe mana zunubi mu ta aljanna amma izaran an kace Muhammadu Isu ya shiga wanga abu to tsunna bata kare ba an sai da kare an sai biri na rantse da Allah wahala ta duniya wadda mun kai baya wagar za mu yi ta uban bayan da haka kwaman mutu da Muhammadu Isu ya bi ikon ga mu jera da shi kwaman mutu aka harin da aka kashe mu tun da Muhammadu in ya shiga ma ba wani abu zai kulla ba sherin shi da ya saba da yi da muna huccin shi da kishi shi ne shi balaken kasa sun nuna ba su kamnar shi har sun yori guna da cha arete le yau a ce ya an yarda da shi soja su yarda da shi shigo cikin tahiyya gaba ta huyya albarka ta zai yi ba magana ga in ta kai ana so a kai ta ga soja su shi magana ta suna na Hussein mai zungu ko in an ce Hussein mai fara kowa ya sani kasar dogon duci duk waɗanda awwari na sun sani waɗanda muka sai shi da duci da an ce Hussein mai fara ta magana ga kowa ya sani wanda ya shi murya ta ma ya sani ta wallahi soja ku kiyaye kasa ga ta kowa ta fa wallahi tani in ka bar Muhammadu Isu ya tare ka ci amanan mu kuma wallahi Allah ba zai baka bashi ba a raba dan bitun ba buga ba tun da wuri in kun san Muhammadu Isu za ku iko da shi to don Allah ku kirai sai ya wuta tahore ya kayan yaki ta kashe wanda ta kashewa wanda yayi saura shi gurin hijira shi bar kasa ga tun asirin mu na ruhi dan Muhammadu Isu in ya komo kasa ga ai shi zai koma dauka kasa shi ka kara mu bacin ya kashe mu ya kashe wadanda saura ko bacin duk sojan da ya kashe mu diyan mu da jikokin mu da yannan mu da kannan mu duk da yasa an ka kashe bai isa bai zama Muhammadu Isu ya ga wurin so ka kanshi kai Muhammadu Isu ga ba mutun na ba dan ga iblis na ba mutun na ba dangin iblis ya wanga ba Allah to Allah ya raba mar shirin ka kai Muhammadu Isu rasta mana in shi yaron nan da Alibi yace rasta mana abarci Muhammadu na abarci Isu da sunayen masu albarka na sunayen mutane ko wanda an ka samu wadanga sunaye ana dibi zai albarka amma kai dai baka yi ta ba kai rasta man ka ruha makanka asiri da kai bakin tsoho cha da Saini Umar kai mai kama kai ko mai kaman mutanen kirki ashe ba mutunan kirki na ba wallahi ku kiyaye mu tsohin yan siyasa kurayen ga kai da kurayen ga su shiga tare da soja ai iko tare su wallahi kuma ka hari mu kashi mu mutu mai zuwa wanda duk ya mutu cikin wanga abu wallahi yayi shahadi to ai kuma mun shahadi mu mutu mu shahada mu tai aljanna mu huta da mu tsaya kuma su koma su ka kara mu dan ka kara na za su yi sun kashe Niger kenan su koma su ka kara Niger inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hasbunallahu wa ni'mal wakeel la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghis asli li sha'ani kulli wala taklini ila nastar tarfat aini wanga shedani wallahi ku kiyaye shi in kuma wani strategy ta suka idan su gama mu da soja ku hito ku yi mantar in shi a hito ai da mantar in shi tun da wuri mu ba mu yardawa kowa dan kasa na kasar ga kowa ya gade ta ba mu shi kokin sarauniya mun guda ba guru ba jara ba mu tsoron kwa sai Allah ba wanda muka tsoro illa Allah da ya halce mu yana shirka shin ba mu san ko yaushe ba mun tunda mun san inna lillahi wa inna ilaihi raji'un daga Allah mun kai to gare shi muka koma amma biskan kasar ga sai dai a taho aka kashe mu Muhammadu Isu da abba muka da shi rastaman da abba muka da shi wallahi ku ruwa mun asiri in kuma son na kuka aka kara kashe mun ku dauki dukiyar to a kirayo sai da yawo da ma suna ga shiri a kira su da yawo suka kara mu in sun ka kashe mu sannan ku zo amma in ba kanmu mun gani kasa ba Muhammadu Isu bai zama tare mu wallahi wannan dai ba gaskiya ba gaskiya bane kuma kwadi na akai duk wanda ya ce Muhammadu Isu ya dauta da sojan ga ya rabka ƙarya kuma ƙarya shi ma ta yi ƙarya dan ba mu yarda fa kuma ba ni dai ba ɗan ƙasa wanda ya san cewa kai shi bai yarda da wanga sheri
Musa kulla ma sheri mu ta ganin lala abu bakin eskadiri yau a taura ranar ka ce wai Muhammad Isu wai sai nasi dan ubanka kai bare ba zaki kai Muhammad Isu jiya kai Muhammad Isu dan ubanka baka tashi su ce ba sai zarka an kama an harka mutanen ka ko da sauran mutanen ka suna nan suna yawo ai raba tarayyar kun kai kenan mutanen ba zan ake kamu kai naka mutane su yawon gari ku hiddo huska ku ta kwarai wasu ja ku kama kuna yi wallahi ai kama ana yi dan ba mu yarda da wanga abu in kuma sherin Muhammad Isu na dan ya saba iblis na ce muku dangin iblis na kun san an ce cikin mutane ma akwai dangin iblis to shi na ɗaya daga cikin su wanga mutumin yalla Muhammadu Isu kwarai ya mutu ya tai wanga shedani na ko fantom in shi na an kabar muna wanga abu da yake yi sai fa iman wanga ba mutun na ba wanga mutum mai zuciya cikin ran shi wanda ya san sai na ga Allah bai banna irin wanda Muhammadu Isu ya cikin kasa shiga da manyan zaran so sun kuli da ya komo gangi so ya ce zai biyo su to kace mi yanzu mina na zaka tawa kace ka baci waɗanda sun kai sata ko ka baci waɗanda sun kashe mutane ko ka baci waɗanda sun kashe kasa mina na zaka yi ka faɗa min abin da zaka yi kai Muhammadu Isu a yarda kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kir da hali irin wanga kai in shedani kake bi shedannu ka raba mu ka bi shedannun ka kutai zuwa dashin ku ka raba mutane dan in ba shedani ba mai irin halaye irin naka kai ba respaman wallahi in ba shedani ba mai halaye irin naka kai na dalili na mawari Allah ya samu dace.